in ka isa ka zo mun da wani mutumin da dalilin kyautatawa da ciyarwa da taimakawa ya yi me ya talauce. aluni bakhilan tala umran, ku bani marowacin da ya tsawon kwana a duniya dalilin rowa. Aka ce wane da ajalinsa shekara 50 ne, amma dalilin rowa sanda ya shekara 80 don yaƙi mai yaƙi kyautar da arzikinsa. An taba samu? Sai ce ku kawo mini wani mutum kuma kariman mai kyauta da kyautatawa wanda dalilin kyautatawa ya rasu. Aka ce da ajalinsa shekara 80 ne, amma sai ta sadakar da arzikin sai ya rasu a shekara 50. An taba haka? Ba a taba yi ba. Da rowa talauci baya kara ma kwana, afuwan rowa ba ta kara ma kwana ɗaya a duniya, ba a taba haka ba. Kuma rowa ba za ta sa ka yi kiba ba, rowa ba za ta sa ka yi me ka shiga gidan da mai kyauta bai shiga ba. Duk waɗannan ababen arzikinka daban, abinda Allah ya baka in ka ba wani daban. In yau idan kana da hali ka ɗauki miliyan ɗaya ka ce wani bawan Allah ga kyautar miliyan ɗaya, wannan fa bai shiga cikin arzikin da Allah ya baka zaka ci bane fa. Sannan idan ka hana kowa ka tara akawun ɗinka, wannan tarawan ba zai sa ka ci arzikinka ba. Sai ka sa akawun ɗin sai bankin ya kare sai kuɗin ka tafi a banza. Ko kuma ka ɗauko kuɗin saboda rowa kuma a sace. Duk baya iya yiwa? Ko kuma kuɗin da ka ƙi taimakon sai ka je ka sayi wani fili sai ya zo ya shiga rikici sai a kwace sai a ce don zuba naka bane, kuma kai baka yi aikin alheri ba, kuma a duniyan ka rasa shi. Shi yasa duk kyautar da kake yi da kyautatawa baka cin arzikin da Allah ya sa wai zai shiga jikinka ko kuma zaka tufatar da kanka da shi. Wani dama ne Allah ya baka ka kyautata. Haka idan ka hana kowa kuɗin da ka mallaka da ba arzikin da zaka ci bane, kana gani zaka rasa shi. Shi yasa wajibi ne a wannan hali